wallahi ne kan mayan ma ta yi wallahi. Barka dai. So da fari sai ku rike min amana kina jina? Ina da dan matsala ne wajen kashe mata kuɗi. Saboda gado ne ta biliyan 100 da aka raba aka ba mu. Dan in kashe mace biliyan 2 biliyan 7 ba mai wahala bane a wajena. Biliyan? Yanzu muka da wata yarinya ma ba ma ta ballan magwayar ta ba amma na tura mata miliyan 7 a kan. Ai yanzu kike da ina ke yadda da ni. Kin daina hawa ke ai da wankin gidan kuma ba zai wuce wahala bane a wajen. Kin ga rabo saurayi. Ke saurayi na ne fa kamayya. Ya Allah waye bujaru ka. Wannan lafiya? In da ke yadda da ni zan kashe miki kuɗi. Wannan wiwi ce ta haukata shi. Na haukace? Kamayya ma ina ga miki ni ai kuɗin sun min yau ne. Ni kyautan biliyan 10 biliyan 8 tiriliyan 7 ba mai wahala bane a wajena. A dan tsaya kuɗi ya san menene? a ya ce goma za mu. Tiriliyan 7 miliyan 8 kina ji na kashe miki 80,000 kin gani ko wannan karamin kuɗi na wajena daga miliyan 7 miliyan 8 wallahi miliyan 9 ni na zai hawo biliyan Allah sa 90. rai na bani inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.